To assalamu alaikum, naku kamar kullum Junaidu Aminu Kilishi. Yau ma dai a cikin gadoji da muke da su na ban al'ajabi da ban tsoro akalla guda 25 a faɗin duniya iya bincike na. Yau ma na zo muku da wata gada muhimmiya katafariya kuma wadda take da daɗaɗɗen tarihi wadda ake kiranta da Langkawi Sky. Wannan gada ce wadda take a cikin ƙasar Malaysia. Mana tabbata ga wayanda suke yawon bude ido ko suka je karatu ko wanda ya kai su kasar Malaysia ko da a ce ba su taba ziyartar inda wannan gada take ba, na tabbata sun samu labarin ta saboda kasancewarta ɗaya daga cikin gadojin da ake alfahari da su a duniya kuma a cikin kasar Malaysia. Wannan gada kamar yadda na faɗa, gada ce mai ban al'ajabi da ban tsoro kamar yadda kuke gani. Na tabbata daga kallonta da kuma yadda take a sama da a irin yadda take a cikin tsakiyar wannan dajin, za ku tabbatar da cewa akwai abin tsoro da abin al'ajabi a cikinta. Wannan gada akalla tana da tsayin mita 125, taku kafa 410, kuma gadar kamar yadda kuke kallonta tana da lankwashe-lankwashe da kwanoni duk da kasancewarta a sama. Kuma an yi amfani da wayoyi da cables da sauran karafa masu inganci wajen kera wannan gada kamar yadda kuke gani. Wannan gada tana nan a cikin kasar Malaysia kamar yadda na faɗa. Na tabbata kuma wayanda duk suka je Malaysia ko ba su je wajen nan ba suna da labarin wannan gada, wannan katafariyar gada. Kuma wayanda suke zuwa idan sun je wannan gada saboda yanayin tsoro da ban al'ajabi da fargaba, wayanda ba sa iya takawa ta kan gadar su je ta, idan kun kula daga farkon bidiyon akwai abin da ake ce ma zip line. Zip line wata waya ce ake ɗaurawa a sama. Idan aka ɗaura ta from one angle to another, to shikenan akwai wannan abu kamar akwatin jirgi, shikenan mutane za su shiga ciki sai wannan abin ya tafi da su a sama, zu ya shilla da su shu. Wannan shi ake kira da zip line. To waɗanda ba za su iya hawa ta kan gadar su wuce su bi ba saboda tsoro, saboda fargaba, to sai su hau, sai su biya kuɗi, sai su hau kan wannan zip line ɗin sai ya kai su ƙarshe.